sarauniya ta wayo jinin jikina na ajiye duk yan mata na bar su ba. Assalamu alaikum. Asan ta gaba ɗaya soyayya in za ka zo da shishadi wallahi kaga ka kusan. Allahu akbar. Yan mata a dangari. Kai yar uba tarfaɗi kai. Ai kai dai bari kawai. Ai nake gaya miki na baki zuciyata kai da ni din ma gaba ɗaya dungurugum. Yan mata a dangari. Wallahi to ya ake ciki? Wallahi lafiya kalau. Normal. Lafiya kalau. Gaskiya ne. Lafiya kalau. Ai kin san muna can kasuwa ta rike mana wuya. Kawai ai daga daloli ba wani sai fans su ne muke abin nan da su. Kudin Najeriya ba sa yawan shigowa hannun mu saboda kanana ne. To ya ake ciki? Kin san ba na so wannan abin ya wuce wata biyu. Kai. Salamu alaikum. Kai. Wannan kuma ba. Kai wanda baba ya ce wai shi zan aura. Wannan dan kaman. Na ga dan kaman tsakanin ni da kai wallahi. Na ga dan kami. Kai din banza ni zaka ga yawa, ni zaka yanka ba. Baka san da kanka kake ba? Wallahi na fika komai da komai wallahi tallahi kuma Allah da dan bakarin nake. Yawwa barka da fitowa. Barka da fitowa. Barka da fitowa. Ya nake ta jin hayaniya haka. Wannan ne wani zai zo yi wa rayin kunya. Wannan sankataccen banzan da wofi. Bawan Allah. Ne kuma daga ina. Ni dan wajen Audu mai kamiya ne na shugaban kasuwar Kwari. Ƙarya yake yi wallahi. Ƙarya yake. Baban mu shine shugaba na abu nan Kwari. Audu mai kamiya. Kwari da na sani. Kware kuwa. Allah ƙarya yake yi. Kware kuwa. Allah ƙarya yake yi. Ina kake? Gani. Allah ƙarya. So da kai. Shi wannan bawan Allah shi Alhaji Bakari Asalin da jatiminsa da jatimina kusan tare suka girma. Baba ba matsala in kudi ya baka ma ni zan iya canja ma gidan nan gaba daya. Ƙarya ake yi wallahi. In ma ba za ka damu ba. Wallahi magana kana samu mutane baki ne. Baba wallahi ƙarya ake yi. Wallahi ƙarya ake yi. Birnin Kano. Na ce ka mun shuru ko? Kana ji baba? Za ka yi sakina da biyo wallahi. Wallahi za ka yi sakina. Ka mun shuru na ce maka. Ni din yau din. Kaga. Ina jin ka. La ilaha illallah. Kai. To za a siya ma gida hawa 2 ko 3. Allah ba in kun yi shege nake. Na rantsar girman Allah ƙarya ne. Wallahi tallahi number wayata zan baka number wayata sai ka kira ni. Kan nan da ta wace ko? Yanka ce. Ta wace dai ko? Magana ya kare. Allah ƙarya kake a sirkin takar an fasa wallahi. Baba sai an wallahi ka ban kuɗi da sirkin naka ma akwai mahaukaci a cikin ina jin zan fasa neman yan nan. Jikar ka damu. Allah dine ma. Wallahi Allah kai kuma wallahi ka ban kuɗi na. Wallahi yan canjin da nake kawowa gidan nan Allah ba zan yadda ba. Menene? Ita nake so. Mun sallame shi ya tafi. A'a. Na ga kai mai yaudari ne. Kamun mari ya bi takwas wallahi a gaban sa. Wallahi ƙarya ne. Maganar su kaso da ne maka in yarinya ta dawo daga birni za ka taka. Yanzu ka kawo cikatan kuɗi alaba shi in iyayen in na shiga cikin maka shawarta da mahaifiyarta in ka zo sai a yi magana ɗaurin aure. Kai. Sai ka zo da. Wallahi sun baka ba ta mutanen arziki bace ba. Wallahi ba gaskiya kake gaya min ba. So kake in ƙara shigowa kai min shigo ba zurfi. Kai min gada zare in ba ta bace. Yakka ce. Ka je ka kawo cikon. Gahi kuma na haƙe sirki na kan ubancan. Ai ni ma abin da kake sauta ni mala. In yarinya ta fito daga kashe ubanta ya za ka yi. Ba wallahi na haƙe ka. Baka da imani baka da adalci. Sai lallaba kake yi ya za ka yi min haka ne dan girman Allah. Ka je ka kawo wannan cikon kuɗi. Wallahi an biya ni kuɗi na. Kuɗin da na kawo ma dan canjin da nake bayarwa a gidan ne sai an bani kuɗi na wallahi. Abin da nake so da kai ka je ka kawo wannan cikon. Ai ni ne babanta ko kuma ni na ga maka na baka tun tana binni tun da ta dawo yanzu sai magana auren ku. Kawai ka je ka kawo cikon. Yanzu a ce na haƙe sarki na kan ubancan. Dan ka sauta ni. Masha Allah. Allahu akbar. Yanzu kana tunanin in je in kawo wannan da. Ka kawo cikon kuɗi magana ta kare. Wancan ya za a yi da shi. Kai manta da shi ba ya tafi ba. Allahu akbar kai wannan yana mugun so na Allah ya sa kan na koma gara dai. Wallahi tallahi. Ina zan yi nema ne. Kai wannan tanti ƙarya yake yi. Ya zo wai cikakken barawan babansa barawan jaki ne na ƙarshe wallahi. Bara in yi nan kai ba zan nan ba wallahi san kace can banza ne idan ya kama ni mugun duka zai mun wallahi. Bara ga nan. Na haɗa rigima. Yawwa ya tafi ko? Ya kayan da ya shaƙe ni yadda ka san Amerika ta kawo cani hari haka na ji ni a hannunsa. Yanzu ina jin shi wannan yaro da ya tafi ni haka ma abu ne ko haka ne. Dole zan bi ɗan gidan shege kada ka ban kuɗi da jaka-jaka ga ɗan gidan ɗan kasuwa guda yadda za a yi shi zan bi.